Yayin da wa'adin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ke ƙara matsowa, ana cikin rashin tabbas kan yiwuwar gudanar da tattaunawar sulhu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya kori ministoci 2. An tuhumi wasu 'yan majalisa a Mauritania da cin mutuncin shugaban ƙasa kan zargin nuna wariyar launin fata. Gidan talabijin na kasar Iran ya bayyana cewa yarjejeniyar tsagaita wuta tsakaninta da Amurka wadda ta fara tun ranar 8 ga watan Afrilu za ta kare da karfe 3:30 na asibahin ranar Laraba agogon Tehran. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da yarjejeniyar ta kwanaki 14 ta fara aiki. Ko da yake shugaban Amurka Donald Trump ya ce za ta kare ne da yammacin Laraba agogon Washington, yayin da kasar Pakistan mai shiga tsakani ma ta bayyana nata lokacin. A halin yanzu dai tattaunawar ƙarshe wato kafin kawo ƙarshen yarjejeniyar ta kasance cikin rashin tabbas, yayin da ƙasashen biyu ke gargaɗin cewa idan ba a cimma sabuwar yarjejeniya ba za su iya komawa fagen yaƙi. Rahotanni sun ce ana sa ran mataimakin shugaban Amurka JD Vance zai jagoranci tawagar Amurka idan tattaunawar ta ci gaba a Pakistan, amma har zuwa wannan lokaci yana Washington, a cewar wasu rahotanni. A gefe guda kuma Pakistan ta ce har yanzu tana jiran tabbaci ko Iran za ta halarci tattaunawar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke ministocinsa guda 2 a wani sabon garan bawul da ya yi a majalisar zartarwarsa. Ministocin da abin ya shafa sun hada da ministan kudin kasar Wale Edun da kuma takwaransa na ma'aikatar gidaje Ahmed Dangiwa. Wata sanarwa daga ofishin sakataren gwamnatin Najeriya ta ce, shugaba Tinubu ya maye gurbin ministan gidaje da Dr. Muttaka Rabi Darma, wanda ya fito daga jihar Katsina, jihar ministan da aka sauke, yayin da sanarwar ta buƙaci ƙaramin ministan kudin kasar Tayo Oyodele ya maye gurbin Wale Edun. Wakilinmu Ubala Musa ya tuntubi ɗaya daga cikin jami'an yada labarai na gwamnatin Najeriya Abdulaziz ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa DW. Sauye-sauye irin wannan ba abu bane sabo, musamman kuma a wannan lokaci da kusan za a iya cewa wa'adin gwamnati yana kusa da karewa, ana kimanin shekara ɗaya da ɗan wani abu. To wannan abu ne na kawo sabon jini cikin yadda ake gudanar da mulki, tare kuma da inganta su waɗannan ma'aikatu guda 2. Garan bawul ɗin da shugaban na Najeriya ya yi wa majalisar ministocinsa na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ƙara matsawa zuwa ga babban zaben ƙasar da aka tsara gudanarwa a farkon shekarar 2027. Wani babban jami'in gwamnatin Ukraine ya bayyana cewa kasar za ta dawo da tura ɗanyen man Rasha ta bututun Druzhba, wanda aka gyara da zarar ta samu buƙatar hakan daga ƙasashen Hungary ko Slovakia. Jami'in daga ofishin shugaban ƙasa a Kyiv ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP a ranar Talata cewa da zarar an gabatar da buƙatar jigilar ɗanyen man, nan take za a fara aiki da bututun. Ya kuma ƙara da cewa ana sa ran ƙasar Slovakia za ta gaggauta miƙa wannan bukata domin a dawo da jigilar danyen man cikin kankanin lokaci. Tuka da ya ku sha'afa kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. An gurfanar da wasu mata guda 2 'yan majalisar dokokin ƙasar Mauritania a gaban kotu bisa zargin cin mutuncin shugaban ƙasa bayan sun zarge shi da nuna wariya ga baƙaƙen fata da kuma zuriyar bayi a ƙasar. A cewar mai gabatar da ƙarar, an tuhumi 'yan majalisar na jam'iyyun adawa da tada hankalin jama'a, cin mutuncin muradun ƙasa da kuma kira ga haɗa taruka da ka iya barazana ga tsaron jama'a ta amfani da shafukan sada zumunta. An kama su sama da kwanaki 10 da suka gabata bayan wallafa saƙonni da ke sukar shugaba Muhammad Ould Ghazouani. Batun bautar da mutane na ci gaba da kasancewa batu mai sarƙaƙiya a Mauritania, duk da cewa an haramta shi a hukumance shekaru da dama da suka gabata. Lauyoyin waɗanda ake tuhuma sun yi watsi da ikirarin cewa sun kasa kare waɗanda suke wakilta saboda girman tuhume-tuhumen, suna masu cewa hakan wata hanya ce ta cimma matsala. To iyakacin abin da ya sawwaka kenan. Abdulkarim gare ka. To a gaishe ki Khadija Marfa'i. DW harkokin yau. A cikin harkokin na yau za ku ji cewa masu fafutukar kare haƙƙin mata a Zambia na nuna murna kan sabuwar dokar hukunta masu aikata laifukan fyaɗe da ta yi tanadin tsare waɗanda ake zargi a kurkuku har sai an gama shari'a. Kasashen Turai na shirin jagorantar wata tawagar da tabbatar da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz a daidai lokacin da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ke cikin rashin tabbas. Muna taɓa da shirin siyasa da kare haƙƙin ɗan adam har ma da
ciniki da masana'antu. Amma barin fara da tarayyar Najeriya. Bayan shafa tsawon shekaru 27 ana mulkin demokuraɗiyya a Najeriya babu katsalandan daga sojoji. Yanzu haka dai a karan farko gwamnatin ƙasar ta gurfanar da wasu mutane gaban kotu kan zargin ƙulla kutun gwilar juyin mulkin da bai nasara ba. Daga cikin waɗanda take nuna wa yatsa har da tsohon ministan man fetur wanda ya taɓa rike mukamin gwamnan jihar Bayelsa Timi Silba da ma tsofin janar na soja. Wakilinmu na Abuja Ubala Musa ya aiko mana wannan rahoto. Wannan ne dai karo na farkon fari da Abuja ke ɗauka sunanen ƙasar zuwa gidan alƙalai a cikin rikicin juyin mulki tun bayan sake ɗora demokaradiyyar tarayyar Najeriya bisa saiti. Tun kusan ƙarshe na shekarar ta shuɗe ne dai aka kame wasu matsakaitan hafsoshin soja 16 bisa zargin ƙoƙarin juya gwamnatin ta Abuja. Abin kuma da ya kai ga soke bikin ranar 'yanci na shekarar ta shuɗe ya kuma sake tada tsohon miki a siyasa ta ƙasar. To sai dai kuma sai da ranar yau ne suna mutane guda 7 na farkon fari suka yi cikin gidan alƙalai da nufin somin shari'a bisa zargin da ke zuwa lokacin da siyasa ta ƙasar ke daɗa zafi. Kuma kama daga tsohon ministan man fetur na ƙasar Timi Silba ya zuwa wani tsohon janar na sojan tarayyar Najeriya Muhammad Gane dai. Kokacin sunayen guda 6 da ake shirin fara sauran shari'ar su a gobe dai na zama fararen hula. Ana zai zargin mutanen da taimaka kokarin juyin mulkin da kuɗi a cikin wasu jerin zargi ɗaya har 13. Barista Buhari su da wani lauya ne da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya da kuma ce an bato laifin na cin amana ta ƙasa na iya ɗaukar laifuka daban-daban bisa rawar daban-daban. Kamar inda babban mai shari'a nan na Najeriya Amala Abubakar Gumi ke cewa a littafin shi na inda na tsaya wato where I stand wato shari'u kamar fuska suke sun yi kama amma kuma in ka taho sai ga akwai bambanci kenan akwai wanda watakila wasu da musu ɗauri ko na shekara 10 ko 5 wasu a ce kuma ya kai ga hukunci na kisa wasu kuma a ce watakila ɗaurin rai da rai. Akalla 4 cikin mutanen da ake tuma da kokarin juyin mulkin da sun ba da kala sa'a. To sai dai kuma sake tashi na fitowar juyin mulki cikin kasar da ba ta shafa ma cikin azabar sojan da na zuwa ne a lokacin lokacin yankin ya kawo tsayin shekarar rushewar tsarin demokuraɗiyya a cikin sa. Faruk da yana shirin cikin batu na siyasa kuma ya ce baƙin jini masu siyasar tarayyar Najeriya ne ya kai ga sake tunanin tashin sojan. Tabbas dalilai da yawa ne suka jawo wannan motsin ya fara faruwa. Na farko dai tabbas an sani cewa demokradiyya ta yi rauni yanzu a Najeriya. Saboda ita demokradiyya ana yin ta ne don rayuwar 'yan ƙasa ta inganta ta ci gaba. To demokradiyyar Najeriya a yanzu tun da aka soma ta ba a samun wani fifita na ci gaba na ɗan ƙasa. Hasali ma sai dai kullum a take shi ana matsile shi yana komawa talauci. To wannan yana cikin dalilan da yasa sojoji suke lissafawa su ga cewa gwamnatin da take kai ba ta da goyon baya. Ai a yanzu ba soja ba ko yalofi ba mai bada hannu ne ya tsaya bakin titi ya ce ya yi juyin mulki zai samu wanda za su bi shi. Sama da soja 30 ne dai ake sa ran bin sai wani fararen hular cikin shari'ar da ke iya ɗauka ta hankali cikin ƙasar a nan gaba. To sai dai kuma fitar da fararen hular guda 6 na shirin ɗora aya ta tambaya a cikin tsarin shari'ar da ke zama irinsa na farko a ƙarƙashin fararen hula a lokaci mai nisa. Kaftin Abdullahi Bakojire na zaman tsohon jami'in sojan tarayyar Najeriya. Wannan yana da tushe a doka. Sojoji ana shari'ar su ne a kotun soja wadda ake cewa court martial a turance. Saboda suna ƙarƙashin dokokin soja da tsarin horo na musamman. Sannan su ku fararen hula ana kai su kotunan farar hula wato civilian court kamar babban kotun tarayya to duk za a iya kai su can. Ko da kwa laifin iri ɗaya ne misali juyin mulki. Demokradiyyar tarayyar Najeriya dai na ƙara matsa zuwa gaba cikin ruɗani da kila so na zuciya na masu boko na ƙasar. Ubala Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya. To yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan maraice. Jam'iyyar adawa ta ADC a tarayyar Najeriya ta mayar da martani ga shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa sakamakon kalaman da ya furta. Yana neman ɗan majalisar wakilai ya tarwatsa jam'iyyar ta ADC, yayin da kuma a gefe guda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da tsohon gwamnan Kano Rabi Musa Kwankwaso suka ƙulla ƙawancen aiki tare a jam'iyyar. Wakilin mu da ke Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto. Ana dai ta yama ɗiɗi ne akan kalaman da shugaban ma'aikata na fadar shugaban Najeriya Honorable Femi Bajabiya Mila ya furta, wanda ke ta yawo a kafofin sada zumunta domin jam'iyyar ta ce abin ɓoye ne da suke zargi fito fili, inda ya bawa ɗan majalisar wakilai Honorable Leke Abejide da ke ɓangaren da ke jayarar shugabanci a jam'iyyar ADC da ya ci gaba da abin da yake yi, har da cewa ya tabbatar da ya tarwatsa jam'iyyar. Wannan ya harzuka 'ya'yan jam'iyyar ta ADC da suka daɗe suna zargin hannun gwamnati abin da ke faruwa.
Malam Faisal Kabir shine mai magana da yawun jam'iyyar ta ADC a Najeriya. Wannan ya tabbatar wa mutanen Najeriya da zargin da muka daɗe muna yi. Muna cewa waɗannan mutanen su ne suke rufe jam'iyyun adawa ba wai iya jam'iyyar ADC ba. Tun da farko suka fara rufe jam'iyyar PDP, suka rufe jam'iyyar Labour Party, suka rufe jam'iyyar NNPP, ƙara dawowa domin su rugufa wannan tafiyar da ake ciki. Sun tsorata, sun san cewa ma dama aka je lokacin zaɓe jam'iyyar ADC ta fito a ballot paper. To wannan mai tabbatar maka da cewa mutanen nan sun sani da talakawan Najeriya sun game yanke shawarar cewa jam'iyyar ADC za su goya baya. A yanzu da aka yi wannan hali ko me suke shirin ɗauka? Naomi Lansara ita ce shugabar mata ta jam'iyyar ADC a Najeriya. Shirin mu guda ɗaya Allah, ba mu da wani shiri da ya wuce damar mu ce a matsayin mu na 'yan Najeriya, ba mu da shiri da ya wuce cewa ina da daman nema, ina da dama bani ƙuri'a. A yanda jam'iyyar ADC ke kumfar baki akan kalaman da Honorable Femi Bajabiya Mila ya furta akan jam'iyyar tasu. Manyan jigajigai biyu a jam'iyyar ta ADC Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tsohon gwamnan Kano sun kaddamar da wani shirin aiki tare a cikin jam'iyyar da ke da masu neman takarar shugabancin ƙasa da suka kai mutane 4. Dr. Yunusa Tanko na bangaren Peter Obi na cikin waɗanda suka tsara tafiyar. Tun 2023 na kawo wannan jadawali na kokarin ga cewar watakila ko ya samu karbuwa. To a wannan shekarar dai ta samu karbuwa har shi a jagora ya nuna za mu yi aikin nan tare don mu kwato kanmu yanci tun kuma mu kawo ƙasa nan yanci. Ana kokari a faɗakar da mutane a nuna musu cewar shi ne zai kai mu ga cin nasara. Sanin cewa akwai masu neman takara da dama a jam'iyyar ta ADC. Anya Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za su iya tunkara da samun nasara a kan tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da ya daɗe yana neman takarar neman zama shugaban Najeriya a shekaru da dama. Dr. Abdulrahman Abu Hamisu masanin kimiyyar siyasa ne da ke Abuja. Alhaji Atiku Abubakar ba kawan lasa ba ne kuma mutum ne wanda ya kore a siyasa yadda shi Kwankwaso ma ya daidai a siyasa. Ba maganan Peter Obi a inda wayanin guda biyu suke. Nan baya ma zan ce da shi Alhaji Atiku Abubakar suka gwabza da Wike, kowa ya san yadda Wike yake, sai da shi Alhaji Atiku Abubakar ya samu nasara kan shi. Duk da wannan shirye-shirye da ke kankama har yanzu jam'iyyar ta ADC na cikin rikicin shugabanci da ake jiran kotu ta raba gardama kafin samu halaccin shiga zaben na shekara ta 2027. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya. To har yanzu muna tarayyar Najeriya inda bayan kada gangar siyasar tunkarar babban zaben baɗi. Da alama siyasar jihar Gombe da ke arewacin ƙasar ta fara ɗaukar zafi sakamakon tsanantar rikici tsakanin gwamna mai ci Muhammad Inuwa Yahaya da tsohon gwamnan jihar Muhammad Danjuma Goje. Ga Alamin Suleiman Muhammad da ƙarin bayani a cikin rahoton da ya koma mana. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne daga shirin tsohon gwamna Danjuma Goje na sake tsayawa takarar kujerar sanata, lamarin da bangaren gwamnan jihar Inuwa Yahaya ya nuna rashin amincewa da shi, yana mai cewa ya kamata a mayar da kujerar zuwa yankin karamar hukumar Yamal Tudeba, tunda karamar hukumar Akko ta rike kujerar tsawon shekaru 16. A wani jawabi da gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya yi wa al'ummar karamar hukumar Akkon ya fayyace dalilinsa kamar haka. A ran da aka yi firamare ba irin ladabi da biyayyan da ba a yi ba don a kawo mutum. In na bar shi ya je kuma a ranar bai isa ya je kuma ba ya isa. Wallahi tallahi na ce masa to a je a ƙara sace a ino an baka zo ba zai yiwu ba. To wannan sakamako da ya biyo alherin da muka yi masa ne. To a sani na sau ɗaya ake cizon mumini a gurbi guda. Cikin ikon Allah har yau abin da ya zata bai yiwu ba don me don mun yarda da Allah ba mu sakamako na gari. A tun daga wannan lokacin a wannan zauren na ce muku mu fara daga gida mu yi tsifa mu kori duk wanda ya cutar da mu. Wannan sabani ya janyo rarrabuwar kai a tsakanin magoya bayan 'yan siyasar biyu, inda ake samun taruka daban-daban da kuma mayar da kalamai masu zafi tsakanin bangarorin.
Wannan yasa al'ummar jihar ke bayyana ra'ayoyinsu mabambanta kan wannan lamari. Malam Umar Dan Masani ya ce lokaci ne ya zo na rama biki ganin yadda aka yi wa gwamnan a baya. Mu abin da muke kallo mai girma gwamna wani mutum ne mai haƙuri, mai juriya, mai kau da kai, mai kunya. Mutumin nan daidai gwargwado duk irin karar da kake bukata dan adam yayi. Gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya yi ma wannan sanatan. Amma bugu da ƙari muna ganin yadda al'ummarsa suke yakar gwamnatin nan ba dare ba rana. Gwamna yi alheri su wa'annan mutane na sanata da shi sanatan ba sa gani, kullun gani suke yi mai girma gwamna abin da yake ba so yayi nasara ba. Don haka mu abin da muke faɗa muke ƙara maimaitawa shine karama biki kamar yadda aka yi maka. To sai dai barista Sa'idu Mu'azu Kumo na ganin adalci ya kamata gwamnan yayi ba karfa ba. Wannan mulkin fa aro ne Allah ya baka, mulki na Allah ne. Kuma ko mutum ya zabe ka ko bai zabe ka ba iya da haƙƙi. Kar ka yi amfani da ofis ɗinka ka cutar da wani. Shugabanni da yawa sun yi mulki a duniya amma abun ya zama tarihi. Wasu tarihinsu ya zama mummuna saboda zalunci suka yi, wasu kuma tarihinsu ya zama mai kyau saboda adalci su. So adalci ne zai warware wannan matsala. Idan har Allah ya baka dama kana mulki, kar ka ce sai ka ɗora wanda ka ga dama. Ka duba wane ne zai zama maslaha ga al'umma. Masu sa ido kan harkokin siyasa na cewa wannan rikici na iya yin tasiri ga haɗa kan jam'iyyar da kuma yanayin da siyasar jihar ke ciki gabanin zaɓukan da ke tafe, inda talakawan jihar ke bayyana damuwa kan yadda saɓanin ke ƙara tsananta. Suna kira ga shugabannin da su nemi hanyar sasanta matsalar domin kaucewa rikice-rikicen siyasa. Al-Amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya. To da muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice. To madalla, ƙungiyoyin ƙwadagon jamhuriyar Nijar bisa haɗin gwiwar mahukuntan ƙasar sun bujiro da wani sabon shirin kafa ta gidauniya wadda za ta kula da lafiyar ma'aikata tare da iyalansu. Matakin da ya samu karɓuwa daga ma'aikatan kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu na Tawa, Isu Mamman ya aiko mana. An dai soma wannan shirin ne a shekara ta 2025 bayan da kungiyoyin kwadagon suka lura da yadda ma'aikatan ke fuskantar kalubale wajen fitar da zunzuruntun kuɗaɗe a yayin jinya magare su ko kuma ga iyalansu la'akari da karancin albashin nasu. Wannan ne kai kungiyoyin kwadagon gabatar da buƙatar kafa wata gidauniyar kiwon lafiya ta ma'aikatan su inda suka soma gwada shirin a babban birnin Yamai kama a yanzu su faɗaɗa shi a sauran yankunan ƙasar inda kuma suka soma kaddamar da shirin a jihar Tawa a cewar Malam Aminu Sule shugaban sashen ƙididdiga na wannan gidauniyar. A matsayin mu na ma'aikata muna da rauni kuma rashin lahiya kun ga kowa yana iya samun ta, to idan aka ce yau ma'aikaci yana da rashin lahiya magani yana mu tsada, dama albashin ba isan mai yayi ba, to kuma ya zama to baka da wata kariya. To alhamdulillah game da gami celkin dan dai ma'aikaci ko iyalin shi har uwayen shi idan ba su da lahiya to gami celkin tana kama tunda duka an doke su. Ita gami cel abin da ta shahi ma'aikata masu aiki, ta shahi retrete da contractual tun za su unhwani da wannan michel 2025 bara Yamai ne kadai niveau central, yanzu aka ce 2026 a zo cikin region shi yasa muka zo nan Tawa. An dai samu halartar wakilan ofisoshin ministrorin kasar daban-daban da za su yi magana da yayin ma'aikatan. Dr. Hima Bugwari Abubakar ya wakilci ofishin kiwon lafiya. Ni a matsayina da na zo delege ne na minister din mutum da kowace minister tana kawo delege bisa kan wannan dauniya za a ce mata Michel ta kula da lahiya na duka ma'aikatan Niger. Duk wani babban ma'aikaci da yake zama a garin Tawa duka sun halarta na minister min ne, petrol ne, sante ne, agriculture ne, kowane minister ya bado delegen shi. Wannan delegen na minister su ne za su representan minister da ma'aikatan. To a daura ga kaddamar da shirin gidauniyar ta kuma yi babban zaman taronta na shekara-shekara inda wakilan suka bayyana irin ayyukan da ta yi na wa'adin shekara guda tare kuma da duba kurakuran da ke tattare da wannan shirin da ma bullo da hanyoyin kawar da su. In ji madan Alu Halimata Abdu. Mun zo ne cikin tsarkan wata kungiya da muka kafa ta cuɗayya juna saboda harkar lahiyar ma'aikata don mu kwatanta musu aikin da Michel din ta yi, matsalolin da aka samu da yadda mutane za su san hanyoyin da za a bi don ci gaba babbar kungiya saboda kare lafiyar ma'aikatan gwamnati da su da iyalansu. To wannan shirin dai ya samu karbuwa ga wakilan kungiyoyin kwadagon kasar daban-daban ganin yadda aka kawo saukin tafiyar da tsarin shiga wannan gidauniyar. In ji Buben Hanci wakilin wata haɗaɗɗiyar kungiyar kwadago. Mu mun zo a matsayin mu na wakilan 'yan kwadago kuma mun gamsu kan ma'aikaci
soji wanda shike na dindindin kan dan kwantaragi kan har mai ritaya wannan abun ta shahe shi sannan har waɗanda su akwai masu karamin albashi da ake cewa auxiliar su ma wannan abun ta shahe su. Gwamnati za ta ɗauka nauyin wannan gidauniyar ko? Wani karo ne zamu saboda gwamnati akwai abin da za ta tallafa mana da shi saboda in baka misali sai aka ce ma'aikaci na gwamnati in zai shiga cikin wannan abun za a iya kamar wata 6 ana fidda mishi kuɗi kamar kashi 1 a cikin albashin shi kamar shi ma wanda ya ritaya za a iya hidda mishi kashi 1 cikin dan allowance kin shi da ba ta karya ba za a hudda mai to akwai kati da ake baka idan Allah ya sa ko cikin iyalinka kana iya ka rubuta yaro 6 in mata nawa gare ka kana iya ka sa su ciki dan saboda a kiyaye da lafiyar su da mata da maza duk wanda yake so yana iya shiga. Wannan dai shine karo na farko da aka bullo da makamancin wannan shirin da ake ganin zai taimaka